Assalamu alaikum haka barkanmu da sake haɗuwa a bidiyon namu na yau. A bidiyon namu na yau za mu yi bayani ne akan yadda za ka dawo da su lambobinka da ka rasa, bi ma'ana ko irin an sata maka waya ko kuma ka rasa layinka ko by mistake ka yi formatting wayanka ko makamancinsu haka. A bidiyon namu na yau za mu yi mana bayanin yadda za ka dawo da su contact ɗinka da ka rasa gabaki ɗaya. Amma ka biyo mu cikin bidiyon saboda ka gane yadda za ka yi ka dawo da su contact ɗinka. Sannan kuma muna mai roƙonka idan wannan shi ne farkon zuwanka a wannan tasha tamu ta Ado Young BTC, muna mai roƙonka da Allah ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa ka zaɓa all saboda da zarar mun saki sabon bidiyo kai ma ka samu. Farko dai za ka zo ka shiga cikin Facebook ɗinka, da ka shiga cikin Facebook ɗinka, in ka shiga cikin Facebook ɗinka za ka jira da ya buɗe sai ka zo sai ka danna wa'annan ɗigon nan da suke daga nan haka, wa'annan da ka yi clicking ɗinsu kamar haka za ka ga ya buɗe maka wuri kamar haka. Yana buɗe maka wuri kamar haka za ka yi scrolling zuwa ƙasa sai ka bi da inda aka sa settings. Ka ga inda aka sa settings ɗin nan sai ka shiga. Akwai wasu feature da yawa da suke cikin Facebook na amma ba komai ne mutum ya sani ba. Sannan da ka shiga nan sai ka scrolling ƙasa hankali sai ka bi da wajen da aka sa update contact ɗin nan sai ka yi clicking ɗin shi gashi nan kamar haka. Update contact za ka kan shi kamar haka, za ka yi clicking kan shi. Ka yi clicking kan shi za ka jira ya gama loading. Da ya gama loading za ka ga ya buɗe maka nan. Idan ka ga zai buɗe maka nan kai naka zai iya zo nan, za ka iya ganin nan wajen kashe yake. In nan kashe yake to sai ka kunna shi. Da zarar ka kunna shi sai ka yo ƙasa. Da ka yo ƙasa za ka ga lambobin da iya adadin lambobin da ya maka saving Facebook ɗin za ka gani nan guda 200 daidai ne mun saving. Sannan nan kuma za ka delete all ɗin shi, ko da ka yi delete shi ba zai delete ba. Za ka zo ka yi scrolling ƙasa za ka ga su lambobinka gabaki ɗaya. In baka sani ba Facebook ko wani irin waya ne kai login Facebook ɗinka kai, Facebook yana saving maka lambobin gabaki ɗaya. Sannan kuma za ka ga daga nan sama inga idan yana kashe ka kunna, idan yana kashe sai ka kunna naka saboda ya taimaka saving contact ɗin nan. Sannan kuma idan ka zo nan baka gani ba sai ka zo ka shiga wajen nan wajen sai ka shiga nan ka yi clicking kan wannan wajen da ka gani. Da ka yi clicking kan shi za ka ga ya yi login da kai zuwa wannan page. Yana shigowa da kai nan za ka yi scroll zuwa ƙasa za ka ga daga nan wajen za ka ga lambobinka a nan wajen. Idan baka gani ba wani zai kawo maka can, amma mafi akasari ya fi kawo a can. Wa'yansu ne bai kawo musu a can sai dai su zo nan. Da ya kawo maka nan ka ga baka gani ba sai ka zo sai ka clicking kan wannan wajen, ka yi clicking kan shi wajen contacts ɗin nan. Kana clicking kan shi zai shiga da kai cikin abin ga. Da zarar ka shiga za ka gaya maka saving ɗin shi a Google Drive. Ka shiga Google Drive ɗin za ka iya ka yi copy ɗin su ɗaya ko kuma ka rubuta su a wani waje in ya zo sai ka je ka ƙara mai da su kan wayan. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. In bidiyon ya burge ku danna mana like, ku yi share saboda wasu samu su ƙaru.